wallahi babu ɗan adam wanda Allah ya sanar da shi al'amarin gaibi game da tashin kiyama kamar manzon Allah. Saboda ka annabi yana bayanin abubuwan da za su auku a duniya filla filla. Wallahi in kana karantawa sai ka daɗa samun nutsuwa akan cewar annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Bayan ya faɗa a hadisin Huzaifa sai manzon Allah ya ce innaha satakunu umara'u yakzibuna wa yazlimuna. Duk da haka manzon Allah ya ce nan gaba za a samu musulmai shugabanni maƙaryata kuma azzalumai. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi yana sahihu targhib hadisi na 2242 kuma akwai riwaya da ta zo ta Ka'ab bin Ujra wanda ta dace da wannan. Daure kai sharing ga 'yan uwa domin mutane su amfana da ilmomin da malamai suke bamu a wannan shafi na AJY Media Da'awa. Wassalamu alaikum.